Assalamu alaikum ɗan uwa 'yan Najeriya, akan ku ne yau zan yi magana. A gaskiya 'yan arewa muna da matsala, musamman shugabanni sun fi kowa matsala. Ba su kulle tallaka kullum sai wahala, rashin tsaro a ƙasa, kidnap yana ta ƙaruwa, ga farashin mai duka suna ta ƙaruwa, kan batu na noma talaka baya ƙaruwa. Ba mu da amfani gunku sai zaɓe ya zo, za ku ba mu ƙwayika, za ku ba mu gariyo, sannan ku ce mu je mu yaƙi junanmu. Talaka yaya za yi a wannan rayuwa? Ga tsadar abinci kullum yana ta ƙaruwa. Muna da ƙoƙari ɓangaren karatu, za mu je school Monday zuwa Friday, 'ya'yansu suna zuwa amma ba su kai Friday. Kan batu na exam za mu kwan muna karatu, su ku 'ya'yansu san ba su yin karatu. Za mu zana paper amma ba mu cin exam ɗin, sai ka ji an ce wai mun faɗi. 'Ya'yansu kwa sai a ba su maki. A gaskiya shugabanni ku canza tsari, idan ka je kudanci za ka yi mamaki, domin shugabanninsu suna ba da aiki, sai mu gama school mu fito babu aiki. Kuma fa talakawa muna da matsala, ba mu son juna mu balle mu haɗa kanmu. Ni idan na samu to ba ni so kowa ya samu. Mai gida yana da naira amma makocinsa babu. Wallahi ku sani Allah ya hana babu. Ku daina tura yara makarantar allo, tunda har ba kwa iya kula da su, ba su yin karatu, yunwa ce ke wahalar da su. Malami yana ta kansa ta ya zai kula da su? Za su je su kan bola, komai suka samu sai su ci. Suna ta yawo gari ko don su samu su ci. Za a gansu a danja, suna ga mata babu aure suna ta yawo a gari. Za na zo neman auren yarka amma sai ka tatike ni, to kaga bayan biki ai ka durkusar da ni. Mata da maza kowa neman kuɗi ba ji ba gani, yara ƙanana sun lalace da son kuɗi, ko aikin ka ba su zuwa sai ka ba su kuɗi. A gaskiya 'yan arewa mu rage son kuɗi. Talaka duk fa akan ka nake magana, ana ta abubuwa amma ka ƙi magana, to wai in tambaye ka me ya hana ka yi magana? Ina jiran amsar ka. Mixed by Sivo Waka.